Tofa wata sabuwa. Lallai babu shakka Kilishi ta ƙara furta cewa fa ita ta tsani ɗan da Sumayya ta haifa, sannan kuma har abada ba taɓa son shi a cikin jikinta ba. Inda Kilishi take so ta samu wata hanya wacce take so ta hallaka ɗan nan har zuwa ga lahira, sannan kuma Kilishi take so ta ga wace hanya za ta bi domin ta sa a kashe mata ɗan nan. Sai dai Kilishi ta yi iya bincikinta da kuma nazarinta da tunaninta akan wacce hanya za ta bi kuma sannan ta yaya za ta bi domin ta ga an samu an kashe ɗan nan. Inda Kilishi ta zauna ta yi nazari da tunani sannan kuma ta yi nazari da tunani na fashin kimiyya, sannan kuma ta tuna irin al'amarin abubuwan da suke faruwa, inda ta ga ba wata hanya da ta samu domin ta shiga gidan su Sumayya don ta kashe wannan jariri na ita Sumayyan. Sai dai a lokacin da Kilishi ta zauna ta yi wasu tunani shi ta ga ya kamata a ce ta samu Baba Ɗan Audu ta bashi wannan aikin, saboda an taɓa faɗa mata Baba Ɗan Audu mayan kuɗi ne kuma akan kuɗi ba irin abubuwan da ba zai aikata ba. Lallai babu shakka Kilishi ta je sun haɗu da Baba Ɗan Audu, sannan kuma ta mai albishir akan cewar wani aiki take so ta bashi, ɗan aiki ne ƙarami amma kuma ƙarami ne sannan kuma babba ne. A lokacin da Baba Ɗan Audu ya kiɗime yana jiran ya ji Kilishi mai ta zo masa da shi wanda irin abu kuma yake so a yi. Sai da cewar Baba Ɗan Audu ya yi tunanin ko Abba Galadima ne turo Kilishi domin ya bashi irin kyaututtukan da ya mai alƙawari ya ce zai bashi. Sai dai a lokacin da Kilishi take karanta mai wannan fa ba aikin Abba Galadima bane ba. Aikinta ne na ƙashin kanta, sannan kuma in ya kwantar da hankalinsa zai ci arziki kuma sannan zai samu kuɗi ya huta. A lokacin da hankalin Baba Ɗan Audu ya tashi, sannan kuma yana jiran Kilishi ya ji irin abubuwan da ta zo masa da shi, sannan kuma yana shirin ya ji irin abubuwan da Kilishi za ta furta mai a game da irin aikin da ta zo mai da shi. Sai dai cewar Baba Ɗan Audu ya ƙagu ya ji irin aikin da yaya Kilishin za ta bashi. A lokacin da Kilishi take faɗa Baba Ɗan Audu wani ɗan ƙaramin aiki za ka yi a gidan Aminin ka Rabe. Da an ji cewar a ce a gidan Rabe ba inda baka shiga. A lokacin da Baba Ɗan Audu ya ce mata ƙwarai kuwa ba inda baya shiga a cikin gidan, ko da ku Baba Rabe baya cikin gidan to shi ba inda baya shiga sai ba inda aka mai iyaka saboda aminin sa ne tun na yarinta. A lokacin da Kilishi take faɗa Baba Ɗan Audu jaririn ɗan Sumayya take so ya kashe, inda fa hankalin Baba Ɗan Audu ya matuƙar tashi sosai. Amma da ya ji yaya Kilishi ta ce za a bashi naira miliyan 20, sannan kuma wannan somuntaɓu ne bayan ya gama aikin. In dai har ya gama aikin ya kashe jaririn komai ya kammala, to kuɗin da za a bashi da kuma kyaututtukan da za a bashi a gaba sun fi na wannan bayan yawa. Inda Baba Ɗan Audu yana jin tsoro, amma a haka ya karɓi wannan aikin ne yaya Kilishi, sannan kuma ya ce ya ji ya gani zai aikata wannan aikin. Sannan kuma ya faɗa yaya Kilishi cewar a kwana nawa ake so a gama wannan aikin. Inda ya Kilishi ta ce a kwana 2 ko 1 take so a gama wannan aikin. Sai da cewar Baba Ɗan Audu ya roƙi alfarmar ya Kilishi da ta neman mai kwana 3 saboda ya samu ya tsara irin abubuwan da zai yi a cikin zuciyar tasa, saboda dole shi an bi abubuwan a hankali, an bi su ta yacca ba za a taɓa gane irin wannan al'amarin abin da ya faru ba. A lokacin da Kilishi ta ce ta yarda ta amince ta ban mai kwana 3 domin ya je aikata mata aikin. Daidai kawai tana so wannan aikin nata ya yiwu kuma ya zama redi a ce komai ya kammala ba tare da an samu ala ko kuma wani abubuwa sun shigo baya ba. Lallai babu shakka Baba Ɗan Audu ya ɗauki ƙafa sannan ya je gidan Baba Rabe domin ya je duba jaririn nan, sannan kuma ya ga wace irin hanya ce zai kashe shi. A lokacin da Baba Ɗan Audu ya je karɓo man shafawa na magani wanda inda aka shafa jaririn to ko a wani hali zai iya mutuwa. Sannan kuma Baba Ɗan Audu ya je suka gaisa, sannan suka gaggaisa da shi Baba Rabe, suka gaisa kuma da mahaifiyar ita Sumayyan da ita kanta Sumayyan. Sannan Baba Ɗan Audu ya ɗauki jaririn ya ganshi ya ce kuma Allah Ubangiji ya raya shi, Allah Ubangiji ya sa shi ya yi sarautar gawas. A lokacin da ake ta wasa da dariya tsakanin Baba Ɗan Audu da kuma Baba Rabe da kuma iyalan Baba Rabe suke ta wasa dariya, a lokacin ne Baba Ɗan Audu ya ɗauki wannan man ya miƙa wa Baba Rabe. Sannan ya ce mai wannan man inda an yi lokacin da aka yi wa jaririn wanka to a mulke shi da shi, sannan kuma an mulke shi da shi bayan nan a zo daidai hancinsa a mulka mai da yawa saboda duk wani sanyi da yake jikinsa da kuma duk cuta za ta fita daga cikinsa. Inda Baba Rabe ya ji matuƙar daɗi, sannan kuma yake cewa gaskiya Ɗan Audu ka kasance kana son ɗan nan,
amma kuma na san kana son shi ne saboda mahaifinsa Abba raba gardama, saboda kana tunanin in dai ɗan nan ya riga da ya rayu tashi to akan ɗan nan kuma yanzu zaka fara neman kuɗinka, yasa kake son yaron domin saboda a bashi wannan abin saboda ya samu ya warke kenan. To shikenan baba ɗan Audu za a bashi wannan abin, sannan kuma za a faɗa mahaifinsa Abba Galadima ka kawo mai wani magani wanda zai dinga amfani da shi wanda zai kawo mai da duk wata cutar da ke jikinsa. Inda baba ɗan Audu ya yi matuƙar jin daɗin wannan al'amari da aka karɓi wannan man nashi domin za a shafa jaririn a lokacin da duk aka yi mai wanka. Shi dai a lokacin da baba ɗan Audu ya tashi ya fito daga gidan Baba Rabe, ya yi matuƙar farin ciki sannan kuma yana ƙara godewa Allah Ubangiji ya sa su amfani da wannan maganin nan ba da jimawa ba, saboda a samu jaririn nan ya mutu shi dai ya ci kuɗin da ya haƙili shi ta yi mai alƙawari, tunda a yanzu haka an ba shi miliyan 20 a hannunsa ya riƙe, sannan kuma bai san me zai biyo baya ba a yanzu haka. To mai saurare a nan za mu dakata, sai ku biyo mu da mun